واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أمة سأل البركة madamna wannan birni na Yamai a cikin wannan ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar baƙi da suka shigo daga garuruwa na jihohi daban-daban da ma baƙin da suka shigo daga ƙasashe makwabta irin abin da ya shafi mali kamar babban malamin Profesa Yusuf Hassan Jallo da irin abin da ya shahi kasashen Burkina Faso da Ghana na ga manya-manyan malamai irin su Sheikh Kamil irin su Malam Bashir Yandu da kuma wanda suka zo daga Najeriya da Benin kamar su shugaba Abdullahi Balalau da babban sakatare na ƙungiya a Sheikh Muhammadu Kabir Haruna Gombe da shugaban majalisar malamai na tarayyar Najeriya a Dr. wani Ibrahim Jale Jalungu da sauran manyan malamai daga ko'ina sun shigo garin nan. Kenan wa'azi a yau sai dai in ka fi ka san inda dare ya maka in barci ya kama sanda wani zai kwanta sannan wasu za a tura su kuma su tashi barka su zuwa aji fatan mu yadda aka fara lafiya Allah sa tsari lafiya yau da in ba a manta ba muna 25 ga watan Shawwal hijirar shugaban mu Annabi sallallahu alaihi wa sallama shekara 1445 ya dace da nawa 4 ga watan 5 shekara 2024 kalandar masu ɗaukan albashi abinda nake so ko ya tattara mu a nan ana so a duba magana ce daga bakin jagororin al'umma a bangaren addini kuma ita wannan ƙasa dama ƙasa ce ta musulmi san fursa ni da musallama ba a ce wai kashirbanci na fursanci ni abin da na sani san fursan na sani domin duk gari da ta sani babu wani gari kwaya da yake da gida ɗari amma dukan su kiristoci ba bai to kuma akwai garin da yake gida duba kirista ko daya kaga ba zai ba a ce kashi 100 abun da daya sai dai kashi 2000 abun da daya da haka nan al'ummar musulma ce duk wani ya wuce da za a yi tana bukatar ta shi Allah ya ce ni mandan Allah ya ce to sai malamai suka ce a haɗu a cibiyar mulkin wannan ƙasa nan capital a tara al'umma a ba su sako a nuna musu san ƙasa da kishin ƙasa umarni ne na Allah ibada ce san ƙasa da al'ummar ƙasa kuma ƙasar ta zama musulmi kare ta da ba ta gudunmawa ibada ce idan ma ka diba cikin tarihin halittar Allah gaba ɗaya babu wani halittar Allah da baya son ƙasar shi ba mu san shi ba in dai halitta ce ta Allah
to Allah ya kallafa mata, Allah ya mata ilhama san inda aka haife ta. Inda za ka gane haka, idan ka sayi saniya kai kiwonta ta aihi maraƙi, maraƙin ya girma ka kai shi kasuwa ka sayar, in maraƙin ya kunce daga inda aka saye shi ina ke komawa? Inda aka aihe shi. To kaga maraƙi yana son garinsu, maraƙi yana kishin inda aka aihe shi. Maraƙi ba zai ba da gudunmawa a lalata gidansu, yana da hankali kenan ko? Haka in raƙumi ne, taguwa ta aihe raƙumi, duk inda aka kai shi zai dawo gidansu. Haka rago, haka ɗan akuya, haka godiya in ta aihi doki, haka yaka in ta aihi jaki, haka kariya in ta aihi kare. Shi karen yana son gidansu. Abu na biyu a tarihin duniya na halitta, babu wani jinsi da ake haɗa kai da shi don a gabayin jinsinsa. Ni ban san shi ba, amma in kun sani ku kama ne shi. Ba mu taɓa ba gani a ce ga wani kasurgumin bunsirin ɗan akuya ya je ya haɗa kai da kura ya ce su ba shi kasan shi, zai kai kurar garken awaki yan uwan shi, in je shi yaƙi da sauran awakin su mutu. Kun taɓa samun wani tarihi? Ba taɓa bayi. Shanu ba su haka, barewa a daji ba ta haka, babu inda ake haka sai ɗan demokuraɗiyya. Shi ne zai iya ba da ƙasar shi ya ba da al'ummar shi a bashi kuɗi. Kaga dai in ka ce maka abin da ya dabbanci ne gobe kiyama sai kun shari'a da shanu. Su ce maka mi maka ke gawa da mugu irin wannan wanda ba mu hauka irin nashi. Mun gane? أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa am tahsibu anna aksarahum yasma'un, tsammaninka irin waɗanda suka ma Allah ganganci, suka kyamaci Allah dan abin duniya, suka ba da jinin al'umma, suka ba da dukiyar ƙasa, suka zama dillalai su a ba su kasansu kowa ya mutu, suka zamanto makiyan danginsu, ya su ma'una suna sauraron wa'azin da ake musu. Ya idan da suna sauraron wa'azi, ai a ɗabi'ar ɗan adam ɗin bai zama ba wani abu. Dan in ka ce dabba ba dabba ba ne, dabba ba ta yi. In ka ce ƙwari ba ƙwari ba ne, ƙwarirka ba sa halin shi. Ka ga mutum baya ƙaunar al'ummar shi. Ka ga mutum ya je an haɗa kai da shi da turawa. Duk duniya kowa ya yarda tura wannan mutsiyata ne kuma mutanen banza ne. Duk duniya kowa ya yarda tura wannan Allah ya riga ya tsine masa albarka, ya tsine ma kasashensu. Duk inda suka je aka haɗa kai da su, ƙasar ta daina zaman lafiya, ƙasar ta daina arziki, ƙasar ta daina kiwon lafiya, ƙasar ta daina shiga ciki